jiya ministan shari'a da ministan ma'adanai sun hito sun yi ma faransa kaca-kaca dangance da hada ta al'amarin uranium da an kai a ƙasar mu Nijar, bisa da zargin da ita faransa da yi tana cewa an sata uranium kenta a cikin urano inda ta ajiye shi masaukin shi aka ca adadin uranium kin da an ka ɗiba tun daga lokacin da an ka fara haƙa shi. Sannan sun ka hito sun ka haɗa mutane adadin uranium kin da ita kuma ƙasar Nijar ta haƙo wanda ta saida, kuma duk da ƙarshen haka saida da Nijar ta yi a ƙarƙashin faransa ta saida shi. Sun hito duka sun yi mutane da tayin komi a saman tele sahel jiya. In kun duba wanda sun ka kalla wanda ba su kalla ba kuma sai su yi research, insha Allah za su yi daidai da bidiyon ɗaya bayan da magana dangance da wannan uranium, domin matsalar da lamarin uranium kin na ya ja duk sun faɗi a cikin bidiyon. Amfani da kama 'yan Nijar illa kawai kassarewa al'amura na fannin yanayi, na fannin cututtuka da yake ya haddasa mutane, hadda ma rajijjeniya da an kai da suna ga adadin hilin da za su ringa haƙon uranium. To ana maganin kamar dalilin haka nan na yasa suke zargin cewa Nijar ta musu sata uranium, saboda ai an baka hili an ce ma gashi nan ka zan ka ɗigo ma'adanai, ba wai an baka hurna duka ya zan mallakin ka ba. To shine matsalar da ita France take ganin tana da izza, tana da zumma ta yi kowane interpelin kowane al'amari akan tsakaninta da ƙasar Nijar. Shine labarin, kuma na sharin domin wasu su samu.